farin ciki na shi na kira suturata mai matsayin ka annabi na har abada ba za a yi ba. Na saka a zuciyata annabi ne iya sani na shi na kira da garkuwata annabi ne farko da ƙarshe babu kamar ka duk halitta annabi ne dan shi ma'aiki ke tafiyan dukan bukata annabi gani na zo gare ka burina ka dinga aiki guda wanki na yoma ko shara da wanke-wanke Allah kai ni ko da fadar annabi ne dinga leke annabi ne da fa'ina kuma shi ne ya tsanina annabi ne idanuwa na kuma shi ne ya ganina annabi ne ilimi na kuma shi ne ya sani na annabi ne haske da ke haske duniya ya sani na annabi ne mai kyau da fuska babu kamar kaɗan amina roƙo na ubangiji na bar da san